mu je zuwa farin sarki Kwankwaso an gugun Salamatu dan Musa kai wa makiyarata kashe gaban magautan nan dan ba za su karbaci ba uwar rago ake yi wa jaje ni na ba su yaye ba sakon mai kanan Kwankwasin ya Abdullahi Tarauni Honorable Abdullahi mai kanan gaisuwa aiko ana zatoran giwa ya girma rasanin kura ai dole ne bikin yar gata a sha gudun mawar gara Kwankwason mu canza kara ne Allah ya yadda ya cara masu arzikin shanu ku sani dole za su sha madara wallahi ko su ga ya kone ba a hada da kanwa ba Kwankwasa ai kai wa makiya faɗi zuciya ta jagoran mun san bata zamo kazama ba bata zamo kazama ba ka sa gaban ka inda take so Kwankwasa mun biyo baya wani shiri wani iya yaƙi zani hakar gyaɗa ɗanya raskwana uwan lissafi ka girma mai bakar kwanya magana ake ta siyasa kai ne gaban su ba wani ba ashe kwarjinin kai nisa wallahi goruba ta gagar taunar amana sai lasa dare adam fatake bacci yana gurin kasa kafi su daraja da nasibi kuma ba su kai ka suna ba ba su kai ka suna ba gangaren uba ga gwani kanwa ba irin talasa ba masu ka kara bugu domin baka buga a daidai ba ga kainuwa da shan Allah ba ta kiyaye ki konuwa ba kai ne burucin dutsen nan masu ja da kai ga hanya nan ka tsare gida jagora ka tsare gida jagora kainuwa da shi daga Allah kainuwa da shi daga Allah ta kamu je kan zaki haji gudu sun yi gudu sun gadu gwanda tudu dan Musa mai Allah babu fargaba gargam wandan karfe kafin mu ba kai musu nisa kuma ba sa su ganka ba ku kara jaddada musu hanya ba a kaɗe ta ko hanya duk mai karo da dokin Kwankwasa Allah idansa sai ya ja wane kare da buzun kura balle na mallakwa jaja kai ina mazan suke ga wani dan baniyar sawargi ba a dole sun yi suluki dan sun fige da rakaɗi sun fara gane lasari aji baya hana gyaɗa mulki Kwankwason mu ne na amana yau shimfiɗar ka ta yi faɗi wannan shi dukka al'umma ce bai dakatar da kowa ba alabiya da kadan yaƙi kogi sanin ka sai taru na gana hatimin zamani baya da gabare guru dan Musa kai faɗin na daban ne ko da dubin ka sun jero kashin da ya fi karfin kura ba dai kare ya ɗauko ba garahuni a dandan gane shi ne ya yada har baya Kwankwason mu ikon Allah ka gagare su sun buya akushi ko ya tsage kun san yana gaban kwarya mai kokarin ya kinkimu dutse ba zan hana shi gammo ba idan ana bayanin Kwankwasa duji kawai ka yi kallo suna ganin ka kaucin rimi yau ka wuce wa kololo wannan shirin na Allah ne murucin jiran mu ya bullo mutan kasa miya ta nuna ba za mu ci tuwon mu gaya ba gadan gaya duk wanda ya hauka wallahi ba yin bacci ku tala mai buhun mako ko tuntuni gunarsa ta yi daci wallahi mai makwabtar zaki sai ya hada da fadanci adan aya na tauna ne bata kai martabar ka gero ba to yau fa tafiyar ta tashi ina godiya ina jirgi ka fara tattare kayan ka mun kusa kaɗe ka kadagi yau ma dubu kasa ta amsa ba yau da rabare wargi ba gagarin magauta gamji bai iya faɗa da kowa ba ko ga abarka sai dai Allah ka firgitar da yan banza ga uban maza gogar ma kowar ta baka sai haza saka gaban ka inda kake so jika na sa da dan Musa miki yake hango nesa sauran ba za su hango ba da kaza an kashe shago ne mai bankaɗe uban layu ka sha tabara ka sha ya sun ka zarce firgicin mayu ga kwalliya kamar dawi
suna ganta gun kaɗan gayu. Wajen batun ado ko tsafta ba za su kai ga wanka ba. Rikici gabduka ga wurta dodon mana ku kai sarki. Idan ana kiɗan rangwangon sai dai aiwa uban gwanki. Shuri ta bata sai an shirya ga dole na uwar naki. Madugu ƙasa ta amsa ba za mu bar turaka ba. Muna gidan jakadan yaƙi mai yi wa garkuwa gyara. Gangaren ake magana wannan da ya yi wa gwani tazara. Su magiya ta kan hanya hukunci ki babba ko yara. Inda madugu ya wuce hanyar ma ba za su hango ba. Bandawa kuna rike jeji dabi da kai akwai sauri. Zama cikin shiri sai kwankwasa sun kasa taka tsandauri. Gadon wuya yana tsaye ce musu wane wuyan sai kauri. Karshe na madugu dan Musa ba dai mutum ya hango ba. Kano muna da Abba Kabir Yusuf gida gidan mu ya dawo. Da shi da dubuti ko marata Aminu shekarar mu ta juyo. Honorable Abdullahi mai kana masu kai kawo. Ta rauni ta riga ta dinke ba za mu ci tuwon mu gaya ba. Mu je zuwa farin sarki kwankwaso. An gugurin Salamatu dan Musa kai wa makiyara.